الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yau muna 11 ga watan 11 ga watan 6 ko hijiran sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina a yau tana 1447 wanda ya daidai da 2 ga watan 11 miladiya haihuwar Nabi Isa a 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Hamziya, yau za mu tashi kan shafi na 8. Karatunmu na baya mun tsaya karken shafi na 7 inda yake cewa waqtafa ithrahu suraqatu fastahawathu fil ardi safin jarda'u. To a yau za mu tashi daga kan shafi na 8. Abinda za mu karanta Allah ka samu faɗa daidai, abinda za mu faɗa ya zama to kuma kuskure, to halin ajizanci ne kuma halin koyo, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Ci gaba da wannan karatun sai Imamul Busairi yake cewa thumma sannan dana nadahu, sai shi Suraqa nadahu ya kirayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'da ma simatil khasfa, bayan shi Suraqa ya ga simatan alama na alkhasfa shafewa, za kasara ta shafe shi. wa qad aqiqa annida'u addu'a kira yunjil gariqa, yana tsamar da algariqa wanda ya nutsa, neman taimako. faqawal arda, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi abun da za a yi, aka ceto shi daga wannan damuwan din. Annabi ya rabu da Suraqa, an ci gaba da tafiya. faqawal arda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada kasa sa'iran, yana mai kai komo kira zuwa ga Allah da ya addinin musulunci. wa samawatul ula, sannan kuma sammai bakwai madaukaka fauqaha, zuwa samanta ne isra'un akai isra'i lahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. fasib kad sifata in zaka iya al-laila, wacan nan dare allati kana lil muhtari, wanda ta kasance ga sayyidina muhtari, istiwa'un daidaituwa alal buraqi, akan taguwa fiha a cikinta. me yake kyawun wannan dare ne? wata raqa, annabi ya taka bihi, wata raqa bihi, a ita wannan buraƙan din ta taka ta haura bihi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai har guri na kusanci da ubangijin shi, ila qaba qausaini, izuwa ga kusanci na tsarkiya da baka. wata ka siyada, kaga waccan nan shugabanci da Annabi ya samu na wannan tafiya da yi na gani da ubangijin shi, alqa'sa'u, a shugabanci ne da matsayi wanda take hana samu, gagara samu ga duk wani halittan Allah. rutubatun, wata irin daraja ce waccan nan, ai wata irin daraja ce wanda tasqudul amaniyu, take sarayar da duk wani buri na al'amaniyu, burace tasqudu, tana sarayuwa ga cimma waccan nan daraja din. hasra, da gazawa. dunaha wara'u, duk wani gabaci na daraja, to dunaha yana ƙasa da wannan darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu. ma wara'u, a gabanta babu wata daraja a gaban wannan daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. thumma, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama wafa, ya ci gaba da kiraya zuwa ga Allah. yuhaddithu an-nasa shukra, yana koya ma mutane gode ma ubangijinsu na wannan addini da ya musu kyauta da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. id, lokacin da atatu min rabbihin na'ama'u, lokacin da an-na'ama'u, ni'imce atatu, ta zo mishi min rabbi, daga ubangijin shi. an samu annabta, sannan kuma ga bushara da aka taimai ga al'umman shi. wata hadda, su kafirai, wata hadda, sun yi tahaddi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine sun yi kure ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. amma fartaba kullu muribin,
sai duk wanda yake kokonto cikin al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallama fartaba sai koyi kokonton din. Sun yi tahadda ga annabi sallallahu alaihi wasallama abinda suke gana ne ba zai iya ba, annabi ya iya, wanda shine dama sharadin su karfi gaskiya. Amma da annabi yayin din fartaba kullu muribi, sai duk wanda dama yayi a inkari na annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jayayya akan annabcin annabi, fartaba sai ya sake yin wannan abun na inkari shi koma inda yake. Au ai al-gutha'u tunkufa ya baka, ko ka ce au sai da al-gutha'un tunkufa ya baka ya wanzu ma'as suyuli tare da ambaliya na ruwan hujjoji da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo masu wayannan kafirai inda shi. Wa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya da'u yana kirayen mutane ila Allah zuwa ga Allah, wa in duk da cewa kufurun bihi kafirce wanda su kafirai suke yin wa Allah, wasdira'un da kaskantar da al'amarin addini da suke yi, shaqqa alaihi ya nauyaya ya tsananta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka bai sa annabi ya bar kirayen mutane zuwa ga Allah ba. Wa yadullu wara, annabi yana ta shiryar da mutane ala Allah zuwa ga Allah bitauhidin ta hanyar kadaita Allah. Wa huwa shi addinin musulunci ko kuma shi tauhidin din almahajjatun hanya ce wanda take albayda'u mai haske. Fa bi rahmatin min Allah, ai sabida dalilin rahama na ubangiji ne wanda ya sanya ta a zuciyanka ya rasulullahi. La natsakhratun pandutse samma'u sakhratun pandutse samma'un wanda take kurma, lanat ta tausasa ta yi taushi min iba'ihim na cijewansu akan kafirci, ko ka ce sakhratun pandutse samma'un wanda take kurma min iba'ihim na cijewansu akan kafirci, lanat sai ga ta yi taushi saboda jajircewa da dage wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na kirayensu zuwa ga addini. Tun suna ki har sai da aka kai lokacin da aka samu jama'a da yawa daga cikin su masu inkarin nan suka dawo kuma suka yi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka karfi musulunci. Wastajabat lahu bi nasrin wa fatihim ba'da dhaka al-khadra'u wal gabra'u. Al-khadra'u sama, wal gabra'u da ƙasa. Al-khadra'u sune manya-manyan mutane wanda aka san su da daraja, wal gabra'u sune wa'anda ba su da irin daraja na wa'annan mutanen din. Wastajabat sai suka ansa lahu gare shi bi nasrin da taimako, wa fatihin da kuma budi. Su ne sahabbai waɗanda suka yi imanin sallallahu alaihi wasallama suka tsayu tare da sallallahu alaihi wasallama gurin yada wannan addinin din. Wa ata'at li amrihi al-arabul arba'u, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya komo ya zamanto al-arabul arba'u larabawa waɗanda suke larabawan ƙauye fitus. Wa ata'at sai suka yi biyayya li amri ga al'amarinsa, bi ma'ana suka karfi addini suke ne. Wal jahiliyatul juhala'u da kuma jahilan jahilai su ma duk sai suka zamanto masu ilimi kuma sun dawo sun imani sallallahu alaihi wasallam. Wa tawalil mustabal ayatu al ayatul kubra, ayoyi wanda suke madaukaka. Wa tawalat sun tajerantuwa lil mustafa ga annabin zabi alaihim a gare su. Walgharatu da kuma hare-hare sha'awa'u mabambanta zuwa kasashen waɗanda suka kangare ma addini, waɗanda suka ki karfan tayi na musulunci kuma suka ki bin dokan musulunci su yi rayuwa a ƙarƙashin tuta na addinin musulunci suka ƙetare iyaka. Wallahu alam. Nan shine karken shafi na 8. Abinda muka karanta da ya kaba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure kuma ajizanci da halin koyi Allah ya gafarta mana. Da ya yi da sai sallallahu alaihi wasallam.